lallai masoya ku dinga amsawa Damina yau ranar farin ciki sauke ku da nunawa Damina abin da nake nufi mai amshe ku dinga tafawa Damina mai barci ya dinga farkawa wanda doka ya yi makamshi Allah nuna masa shugaba Dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba Damina ina yi salati na ga Mustapha Imamul Anbiya Damina wanda yake yaƙi da don kafiri mara gaskiya da adaye nasa da sahabansa duka gaba daya da shaga abu don ƙatar da teja da duk bambar su ba Dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai gaba dan annabawa mursalai dukan su fadawan kare kuma dukkanin su masu share hayar zuwan kare dan kowanne su yana yin bayani bayyane da shi ba fadi ne sarkin su zai zo nan gaba annabi Dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai gaba annabawa mursalai babu wanda bai faɗa yanka ba ya ce kai ina